ng kasangwanan ni Zuan ka na pagbuwan na ito siya tao. Pima na subscribe, like, and the kuma comment. Tanan ni da zaga mun dora muku dukkanin wasu shirye-shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan shiri ba sauran binafinan ka ne duka. Za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu muna dora muku dukkanin wata sanarwarmu mai matuƙar muhimmanci a gare ku. To shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribe, like, da kuma comment. Saboda ta nan ne da zarar mun dora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Ba iya wannan shiri ba sauran binafinan ka ne duka. Za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu muna dora muku. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribe, like, da kuma comment. Saboda ta nan ne da zarar mun dora muku dukkanin wani shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kuma ba iya wannan shiri ba sauran dinafinan ka ne duka. Za ku ga muna ƙoƙarin muna dora muku dukkanin wata sanarwarmu. To ku ci gaba da mana subscribe, like, da kuma comment. Ta nan ne da zarar mun dora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kuma ba iya wannan shiri ba har sauran finafinan kanid baki ɗaya. Za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun dora muku dukkanin wata sanarwa da muka san za ta ilmantar da ku, ta nishaɗantar, ta faɗakantar da masu sauraro. Mun gode ƙwarai da irin jajircewar da kuka yi. Na tsaya tsayin daga da jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu. Ba iya wannan ba sauran finafinan kanid baki ɗaya. Mun gode.